Aikin banza mutane ba sa sanin darajar mutum. Kai, gaskiya Alhaji baka kyauta ba. Kamar yaya? Ke baki duba abin da ya mun ba? Sai ma laifi na kike gani? To ai na ga ba wani laifi bane, kai ka mai da shi babba. Dan kawai bai bude maka gate ba, me zai hana ka sako ka bude? A ganin ki ba? Ni zan sako ma bude gate din da kaina? To bari in gaya miki. Dole ne a nuna bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. Me bambancin ku talaka da mai kuɗi? Ai kowa ma talaka, kai ma kanka talaka ne kuma da haka aka fara. Ke? Ni zaki cewa da haka aka fara? Saboda ke talaka ce sai ki dinga kallon kowa ma talaka? Kwarai, faɗi ka ƙara daga gidan talaka na fito. Ai bambancin beguwa da bushiya ina doguwar ƙaya ce kawai. Tabbas. Komai ya kai da jaki sai ya ci kara. Shi matsiyaci ko a tandin mai ka jefa shi haka zai fito kamas a bushe. To bari ga miki, ki jira ni ina fitowa. Je ka ina jiran ka. Ai wanda bai san jaba ba in ya ganta sai ya kira ta da bera. Unguwan nan na sake ki saki ɗaiɗai har saki 3. A tafi can koma inda kika fito. Ai ba wannan ba, ka ce kawai ba ka son zama da talaka, sai ka je ka auro 'yar sarkin Santambul ta haifa maka ɗan gwal sai mu ga ƙarshen ƙarya. A je a fito da ina ma kika san wani gwal hadu yake wani